na so da kauna. Muhammad Gali ya zamo ango, Fatima Zahra ce amarya. To tun da Rabbi yayi kataran zai zama abun kwatance. Ku yi hakuri kawai ku bar su, ba za ku iya canza kaddara ba. An yi aure na so da kauna, Muhammad Gali ya zamo ango, Fatima Zahra ce amarya. To tun da Rabbi yayi wataran zai zama abin kwatance. Ku yi hakuri kawai ku bar su, ba za ku iya canza kaddara ba. Gare ka zan zo, na zo baka hanan ba. Ni ne karami cikin mawaka, wataran aiza na zama babba. A kwana a tashi yau da gobe, wataran ba mu ne abun ba. Roƙon da nake wurin ka Allah, ka saba zan yi kuskure ba. An yi aure na so da kauna, Muhammad Gali ya zamo ango, Fatima Zahra ce amarya. To tun da Rabbi yayi wataran zai zama abin kwatance. Ku haƙuri kawai ku bar su, ba za ku iya canza kaddara ba. Ya Allah kayo salati, mun sarkin da baya sabo. Annabi shugaban halitta, shi ya fitar da mu a sabo. Alihi da sabbai ka sanya, da waliyai sun hani da sabo. Annabi san ka ne a raina, har abada ba zan bari ba. An yi aure na so da kauna, Muhammad Gali ya zamo ango, Fatima Zahra ce amarya. To tun da Rabbi yayi wataran zai zama abin kwatance. Ku haƙuri kawai ku bar su, ba za ku iya canza kaddara ba. Ya Allah ka kau da sharrin aljanu mutane. Da 'yan hassada da keta sun gaza zauna ko tsugunne. To tun da jalla yayi, yaya za ku yi da rai ne? Ku haƙuri kawai ku bar mu, ba kwa canza kaddara. An yi aure na so da kauna, Muhammad Gali ya zamo ango, Fatima Zahra ce amarya. To tun da Rabbi yayi wataran zai zama abin kwatance. Ku haƙuri kawai ku bar su, ba za ku iya canza kaddara ba. Ayyirri da kajiyo buɗa, auren so akai da kauna. A taro yayi taro, masoya na ta nuna murna. Muhammad Gali ka yi dace da amarya mai rikon amana. Fatima Zahra karki manta, mai haƙuri ba zai rasa ba. Fatima Zahra ce amarya, yau ranar farin ciki ne. Ki murna ki goda Allah, Muhammad Gali yau naki ne. Komai kika so gare shi na san, zai miki dan masoyinki ne. Ba shi cikakkiyar kulawa, makiyanku ba za su so hakan ba. An yi aure na so da kauna, Muhammad Gali ya zamo ango.